bari haka sai ya kai bar su kai ana saka ciki Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a yau Vandiredi ce, 5 ga wata na 3 na Musulunci Rabiul Awwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 29 ga wata na 8 Augusta miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ga wannan bidiyo, wato wani gumurzuna da ƙoƙari wanda Allah maɗaukakin sarki yasa su mu masu albarka FDS suka yi wajen ceto wasu mata a yau dinnan. Wayannan mata da kuke gani ana sauke su daga cikin mota, can suke wajen tafkin tsohuwa, wato yankin Gabi, departimakin Madarunwa, wato yankin Maraɗi kenan. ‘Yan ta'adda suka zo suka kwashe wayannan mata suka ta zuwa Najeriya, iyakan Najeriya da Nijar. Wannan su zana masu albarka FDS suka kwarare su, suka fatattake su, Allah ya ba su nasara, suka kwato wa'annan mata. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Da wannan muke kira ga ƴan uwa musulmi maza da mata, al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, wa'annan bayan Allah masu albarka su zawonmu, wa'anda suke kai kawo suna sintiri domin gadin rayukan al'umma da dukiyoyinsu, su yarda su rasa rayukansu don su cici rayukan al'ummar ƙasar Nijar. Ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya taimake su, Allah ya ci gaba da ba su nasara, duk inda suka kutsa Allah ya taimake su, duk inda suka kai hari Allah ya ba su nasara, duk inda aka farmake su Allah ya durƙusar da maƙiya, duk inda maƙiya suka bullo Allah ya ba su nasara, su daƙwashe maƙiya Allah, maƙiya ƙasar Nijar. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wa'anda suke rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu zunubansu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya yafe musu,
Allah ya sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ya zame musu gata da jagora a cikin iyalansu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Chani, da shi da dukkan tawagar da suke dafa masa a cikin wannan iko mai albarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.